Sababbin bidiyo wanda suka fito a ƙarshen wannan wata na Julai wanda muke ciki. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani wayannan sune sababbin fina-finai wanda suka fito a cikin wannan wata na Julai wanda muke ciki. Da haka kai tsaye idan kana buƙatar ɗaya daga cikin wannan videos ɗin, zaka iya rubuta mana sunan bidiyon da kake buƙata a gurin comment, sannan zaka iya ɗaukar lambar wayar mu domin yin kasuwanci da mu, ko kuma idan kana buƙatar ɗaya daga cikin wayannan videos ɗin. Kamar yadda muke yin bayani, duk mai buƙatar ya rinƙa sauke fina-finai Indian Hausa masu kyau kuma zafafa a kowane lokaci, to wannan ita ce sabuwar hanyar mu. Duk bidiyon da muka kawo akwai lambar wayar mu wacce muke ajiyewa, wacce in dai kana buƙatar ka sauke wannan bidiyo, zaka ɗauki wannan lambar wayar tamu ce sai ka je ka mana magana ta WhatsApp ɗin mu ko kuma a Telegram idan kana yi. Wannan ita ce hanya kaɗai guda ɗaya wacce zaka iya samun sababbin fina-finan mu. Amma ina mai tabbatar maka idan har zaka shiga cikin bidimet ko da sau dubu ne ka ɗauko bidiyo, to kana gama ɗauko shi ka buɗe zaka ga cewa wannan bidiyon ba shi bane ba, ko kuma tsohon bidiyo ne wanda an daɗe da yin shi a baya. Don haka wannan tsari ne wanda ya riga da ya sauya, ba wai muna yin shi ne domin mu ɓata muku lokaci ko mu sa ku yi asara ba. Muna fatan za ku fahimce mu, za kuma ku ji daɗin wannan tsari namu. Don haka duk mai buƙatar ya rinƙa samun videos ɗin mu, to hankali kwance muna da group wanda zaka biya kuɗi ƙalilan domin kai ma ka rinƙa samun wa'innan fina-finan. Harka ce wacce muke saka mata kuɗi sosai da sosai. Kamar yadda kuke gani wannan videos ɗin su ne wa'inda suka fito a wannan satin, gashi har mun kawo muku su. Don haka duk mai buƙatar ya rinƙa samun fina-finan mu, to fa hankali kwance akwai hanyar da zaka rinƙa samun duk wani bidiyo na Indian Hausa, ka san cewa ya fito ko bai fito ba, ko kuma an riga an fassara ko ba a fassara ba. Hankali kwance muna da group wanda zaka iya biyan kuɗi ka shiga, wanda insha Allahu baka da matsala akan bidiyo. Mun gode sosai da sosai da kasancewa da mu. Kada ku manta duk mai buƙatar wanda ɗaya daga cikin wa'innan videos ɗin, zai ɗauki lambar wayar mu ne sai ya yi mana magana akan bidiyon da yake buƙata. A ƙarshe in ka ji daɗin bidiyon mu, ka danna mana alamar like. Mun gode sosai da sosai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.